Usman tare da Alhaji Lawal Malumfashi injiniya yana godiya da shahararren kamfanin AM Makaifar Taya, babban kamfanin sai da tayoyi wanda bai da tamka a jihar Katsina, da kuma injiniya Alhaji Lawal Malumfashi muna godiya wannan kaya ta ku a wannan waje da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye hanya. Injiniya Abdullahi abokanan karan tare da yan uwa dukan suka halarci wannan muhimmin taro ne mu kowa da kowa kyakkyawan fatan alkhairi tare da fatan Allah subhanahu wataala ya ba wa ango da amarya zaman lafiya. Wannan shahararren hall mai suna Star Event Arena da ke cikin garin Katsina inda ake shirya wannan biki, babban kamfani ne wanda yake haba da masoya a kowane lokaci. DJ Yasir Ubale Sulubawa Decoration da DJ yake ba mu sauti a daidai wannan lokaci. Godiya.